Nura Shugaba. Yes. Ni ne dai ni ni yare nan shugaba kenan mai komari ah wai sai ce ba ba za mu iya ba kai yare ku ji fasa bo waka ke yarin ya ina son ki ina son ki ina son ki aure ina aure aure yes yes za mu tare this is shugaba this is shugaba Nura Shugaba yes yes za mu aure kai dai ce bisa Nura Shugaba this is the Nura Shugaba akwai kina gurin akwai kina akwai kina na jalaye